sifili bakwai, bari na sake tasawa, 070 uku bakwai 09 8 007. Ita ce lambar da za ku tura mana saƙo. Me ke damun ka a ƙasarka? Me ke damun ka a duniya? Me ke damun ka game da masu wato rike da madafan iko? Me ke damun ka game da masu wakiltar ka? Ka rubuta wasiƙa nawa yadda za ta shiga ta ji ila a maka maganin matsalar ka. A yau fa zauren ya cika fam. Ya cika fam. A nan hannun dama bari mu fara daga wannan tukunna na kusa da ni dan zaure. Barkanka da shigowa. Madalla, barkanka dai. Yawwa. To gabatar da sunan naka mana. To suna na Khalid Abubakar, wanda aka fi sani da Mr. A. Dan zaure. Dan zaure. Wannan haka yake. Dan zaure ko? Ai ga shugaban zauren nan. Wa shugaban zaure. Ai kai ne shugaban To zaure. ni dai dan zaure ne na ce maka ko? Yawwa. Ko ku kawo ce ka ne mukamin da ba baka ba. Je mukamin ka ba. Ai kai ne shugaban zaure. Faɗi sunan ka kai. Ka san suna overacting. To Sunana Awwal Aliyu dan kasa mai wakiltar yan kasa a cikin shirin bakin ganga. wannan haka yake. Haka yake. Ga kuma wanda dama daga shekara da shekara yasa lokaci ba na so ma ne in ga ya zo cikin shirin nan wallahi. Shi wannan Mr. A shi wancan Mr. Mediari. Me sani yari ko? Haka ne. Dama mu ba a maraba da muke. A to ai da kai da Taron runguma ka san magana ce take da diyar. kaga da shi Saboda ku gwamnati to in ba haka na zo da tsaye kan ba abin ba zai tafi. Gane da wannan diyar. bari in tambaye ka da kai da professor ya kuke ne? Dan wa da dan kani. Shi yasa fa daga lokaci ne bayan lokaci ina ne in na ga kun zo mun bakunta cikin wannan majalisar ta wallahi tallahi faɗa sunan ka ne to dai su deji. Sunana Alhaji Muhammad Usman mai kaza layin da ta riga suka nuna. To masha Allah ne yari ko? Bai kawo gwamnati kaga. Ai gwamnati ta saba jin ƙara na ai. Shi yake kawo gwamnati. Da na ji za su tutse mu al'umma. To fa mu ba za mu kasa abu yau ba. Yanzu nan za mu garzayo a guje. Gaskiya ne. Dan ba ma san abin da za mu matsanta mu. Yau fa gwamnati kanka ba ya dau caji. A burin karanta da A shirya da kyau. Yawwa. Burin karanta Yaron nan dan miki wannan da yaron da bayanai. to ba za ku a bude shi Kuma ka san ita gaskiya a rubuce take. ba za ki a bude shi ba sai haka ne abu ba za a bude shi Amma banda abunka ina gwamnati. ina Wannan diyarin da kaga ba mamaki ayyukan da ka yi ne masu kyau shine za a faɗa ai. Allah maka albarka na To, Allah ma albarka Mr. Ero. Allah ma albarka Mr. Eda Jago. Ai baka sani ba. Ai tsoron buɗe diyarin da yake yi. Ya san gwamnati kila bai aikata abin da ke da dace ba ne. Shi- Isa yake tsoron a buɗe ne. ai yanzu an gane da ni kuma Na ganar da shi, an na gane da ni, an harka mu abu alherin da nayi ne Yawwa shi ne a wurin. Dama su suke maka rugurugu. Allah ka rike Ba ka yi ba su ce kayi ko ke ƙarya ce. Gaskiya Kai da su. Eh. Shi yana sama ne kai kana ƙasa a can babban gida. kai kuma kai ne kuma itan itan Kankace tare da budawa Babban gida. kai ne itan tare budawa Yawwa. to Wannan shi ne suna wata bishiya wai kukuki. kai Allah Allah kuwa. Shi ayin kace za ka Wannan wani hura wuta magani da ne shi. fa mai kyau. Amma kuma kace za ka hura wuta da shi sai dai ta turnuke ka da hayaki. ya baka da iska kenan Gashi nan kusa da ni. ai ga hina hina kukuki an ga da kukuki a ka ga ma rubutun wani na shi a rigi Ai, da- Ai hankalin shi Anya ma- gwamnati ka yi da Hankalin ya tashi. Hankalin ya tashi. Diyari wasa. a ce ke ka. Hankalin ya je sama mu je. shi kenan wasiƙa farko bari magani mace ce ko yawa ta ce salam suna na bilkisu daga tsahe katsina state Taiko. bilkisu yar mutan tsahe ta ce ni kira na ga gwamnati taima Allah taiwa ma'aikin Allah tallafin nan da ake cewa za fa a cire mu da an kyale mana tallafin nan ko da mutane nawa suke amfana da wannan tallafin a basu su ta amfana da shi ta ce ba a cire tallafin ba ma yaya aka karke mazajen mu sai sun fita nema kullum in za a ɗora tukunya Ka ji sai gaske. an je an nemo an kawo Amma Bilkisu ta yi tunani mai kyau. Allah Wai dama a mata ana samun masu. Sosai. Akwai masu tunani. wai na ji kuna ta wani abun nan ne ni to kun san dalilin da yasa na ce zan janye tallafin
a to ai gwamnati ka dai waje zuwa mutanen ai gashi nan ma baka je ko ina ba ko ina baka je ba ka ji mace ce ta fara magana abinda ka fara karanta a kai ke amma to ina zuwa duk fa wani abu da zan yi na'am ba fa na yin shi fa kawai gaba gaɗi fa gaskiya ne ina da manufa kuma manufan nan ta gari manufa mai kyau a kanta nake ba wai haka kawai na sha shayi na dan agada zama ne zan zo in ce zan yi abu ba gaskiya amma gwamnati manufan nan naka ta ci gaban al'umma ne ko naka na kanka saboda alhamdulillah da ka dosa alhamdulillah ta ci gaban al'umma ce a to ai lissafin ka goci calculation ka ya nuna wrong to ta yaya ake nuna ruwa man ka ci gaba dale shi kai ci gaba da karatu to salam suna na aibi daga garin rigasa ni kira na me aibi take nufi aibi suna ne Ibrahim inkiya ne a in kiya ne Ibrahim take nufi Ibrahim ne aibi ai cikakken suna ne da daraja wato shi ma yayi packaging ke kaga wannan ma ya dan yi kwana da kai a samu ya kwana da shi wani ba kula da ni shanu ya karin da shigo gari wai sunan shi wai Jauro nace a'a nace yayi shamu doki Allah ya ji kan jawaran bayan shanu ya kare ke kai ka ce har ma man tabiro nake a dama ko Allah ikon Allah gwamnati wannan gwamnati ne aibi an a zagaye take shi sa gaba ɗaya ta rikici kai mai diyari ai da za a zo gidan dutse kafin wanda kake mulka a ce yau a fasaci za a zo gidan dutse alƙuran naman kama ba zai gani ba to wani ma samu ne ai hadda ku ai mu gaskiya ba ta to ne gaskiya kafin a ganin ba a gan ku ba tunda ku kuke zuwa kuke karkashi na kuna ci tare da ni amma suna jin muhawar na gwamnati ka san me dalili shine sun dade suna kacire tallafi a game da tafiya aikin haji to yanzu maganan gaskiya sun tara har da shi mai maganan sun tara kuɗi har yanzu kuɗin su bai kai wanda ya kamata ya cika su tafi aikin hajji ba shine damuwar su ina dan daure gani nan kusa da ba fa na yin kwai na heda da kara haka yau kuma kai kuma ba da shaho kai yau wanda shaho ne shaho kai a to dan ka kuwa za a yi bari in je wasiƙa aibi yace shi